Wai waye wannan ba waye da Allah da annaba haɗa mu. haɗa ma ne. Au, wai ba ka da labari ba ka hawa social media daman? Da Allah haɗa mu komai da komai. An haɗa komai da komai. Komai da komai? Kake cika yaji. Ya ce kwai hudu. A'a, ya naga kwai biyu aka ce hudu ake sa ko biyar da Allah cike mu. Ka cike mu. A'a, An gama. cike mu. Ba shi duka. Masha Allah. Kai. Ban saka wannan ba. Ashe za mu zo wannan lokaci. Ashe za mu zo wannan lokaci. Za mu ga wannan lokaci. Saboda gagaro dan inna na talata dan to Allah ya sanya alheri dan garba. Ai yanzu na dan ayu ya shekara ya kusa doke ne. Wai ya ci abincin ka ba shi da Wallahi da yawa na zuba mai. ina ganin kawai Na 800. kuma sai Allah ya saka kawai wata gurin. Ai yanzu zo da wata an jiyo mu kawai. Ai ya kare. Ya kare. Tun da abincin ya kare abin ya zama haka. Sai da ma zuwa ne ya tafi ka ka bani. Kawai sai ka ci abinci. Na zuba ma abincin 800 ka ɗau 30 ka bani. Ban gane ba. Na 800 ai na zuba ma. Kai ba ka da labari ne? Za ka ci abinci a naira 30 a faɗin ƙasar nan ka ci a naira 30. Naira 30. Ya za ka ci abincin yaro ka ajiye mai naira 30, ka ci abincin 800 ka ajiye naira 30. Ai matsalar kenan duk dubu ɗaya ne. Ku ba ku hawa social media ne wani? Sani na nono. Kutuma. Kai! Wait! Me ne faruwa ne a gurin? Faruwa, ku cika shi da Allah. Malam, me yake faruwa? Wai saboda rainin hankali ya ci abincin yaro na 800 ya ajiye mana naira 30 ana gurin. Naira 30 ya ajiye. Inda ka fito ba ka da imani kuma ɗan iska ne. Wai kai ma kana cikin su malam? Ba ka hawa social media? Ya malam, wannan duk inda ka fito macuci ne kai. Ya a batse maka plate, a baka ruwa ka sha, ina ka ba shi ruwa. A baka. 800. To, ka zo ka cuci mutane a haɗa ma abinci da duka ka ake Ko gaya mana aka yi. Sani na nono ya ce ka ci abinci a faɗin jihar Najeriya a 30 ka ci ka Ina zuwa. Sani nan ɗan uwa gare, ka ci ubansa. ila ma'anar